yanda za ka dakatar da jama'a wajen saka ka group WhatsApp ba tare da ka sani ba. Za ku ga mutane da dama suna tashi sai dai su gansu a cikin group ɗin da ma ba su san da shi ba. To wannan bidiyo zai baka damar dakatar da wannan in dai ba wai mutum bane ya tura maka link. Idan mutum ya tura maka link to sai ka ga dama kai join, in ba ga dama ba za ka iya kyale shi. Idan yau ne fara haɗuwarka da bidiyo na to ga alamar following nan, ga sharing, ga liking, ka daure ka tura ma 'yan uwa domin su amfana. Da farko za mu shiga cikin WhatsApp ɗin da muke amfani da shi, business WhatsApp ne ko kuma normal WhatsApp, kowanne ne dai za mu shiga. Yau bayan mun shiga cikin WhatsApp ɗin da muke amfani da shi, misali nan shine WhatsApp ɗin da muke amfani da shi, to idan ka ɗaga kanka sama akwai wani guri da ga wasu 'yan layuka na guda uku, to nan gurin za ka taɓa inda ainihin waɗannan layuka suke guda uku, nan za ka taɓa. Idan ka taɓa layukan nan guda uku, daga ciki akwai inda aka rubuta settings, za ka shiga settings. Idan ka shiga settings zai kawo ka nan gurin kamar haka kai tsaye. Idan ya kawo ka nan gurin a settings kenan, to abinda za ka nemo shine za ka nemo privacy. Idan kuma normal WhatsApp kake amfani da shi za su iya rubuta maka account. Idan ka shiga account za ka ga privacy. To amma akwai waɗanda WhatsApp ɗinsu updated one ne, za ku samu privacy a cikin waɗannan jerin rubututtukan. To yanzu za mu taɓa akan privacy. Bayan ka taɓa privacy me za ka yi? Daga ƙasa, bari mu ga, daga ƙasa za ka yi scrolling down, akwai inda aka ce groups, ga nan gurin groups, za ka taɓa groups. Bayan ka taɓa groups, akwai suka ce who can add me to group. To abinda suke magana a nan shine waye zai sa ni a group. Aka ce everyone, kowa da kowa zai iya saka a cikin group idan ka bar shi a wannan everyone ɗin, sai dai ka wayi gari ka ganka a cikin group. Sai suka ce my contact, wanda shi kuma wannan my contact ɗin wanda kaɗai kake da number shi zai iya saka ka a group, sai iya wanda kake da number shi zai saka ka a group. Sai kuma aka ce my contact accept, ma'ana wanda zai iya saka group amma iya wanda zai saka a group, wanda zai saka a group shi kadai zaka bari, wanda ba zai saka a group ba kuma zaka yi makin din shi. To abinda zaka yi nan shine, tunda baka son kowa kai ya saka a group din, to zaka yi makin din nambobin ka gaba ɗaya kamar haka. Duk wanda kai makin din shi to ba zai saka a group ba, da wanda ma baka yi makin din shi ba, duk wanda dai yake da number ka ba zai iya saka a group ba, sai dai ya tura maka link kai joinin din link din. Amma in dai group ne to ba wanda zai ƙara saka, sai dai ya tura maka link kamar yadda na faɗi sai kai joinin. To abinda zaka yi nan shine zaka danna good din nan. Idan ka danna good, updating kenan zaka yi, ba wanda zai iya saka ka a group sai dai in tura maka link yayi ko kuma magana yayi ma sai ka ce to ya tura ma link din group din. Yawa wannan kenan, kun ga na riga na sa su, kun gani include 607 gaba ɗaya nambobin wayata, to ba wanda zai iya sani a group cikin su, da ma wanda bai da layi na, da wanda ke da layi na, da wanda bai da layi na, ba wanda zai sani a group sai ya tura min link. Wannan kenan. Idan yau ne fara haɗuwarka da bidiyo na to ga alamar following nan, ga sharing, idan kuma a TikTok ne ga subscribe, ga liking, sai ka daure ka yi saboda yan uwa su amfana. Na gode ma da bidiyo na.